Wato neman rogo abin da yake hada ni da kai kenan. Kaga misali ni da kai da mu aminai ne tun talata ne. To amma abin da yake hada ni da kai wuce maka di da rawa. Ai kuma mu ai da ma ga muke. Saboda azarbabin ka yayi yawa. Ha? Shi ya saka nake ce maka in dai abu bai shafe ka ba bai game ka ba ruwanka a ciki to ka daina saka. Ni ba tun ina yaro da ma suna na karamba ni. To abin da nake so da kai rogo duk abin da za a daina tono-tono. Domin Hausawa suka ce in ana cin ore ba a tona ciki. Don Allah mun duba tsalon ana tona-tona kai Allah mun duba ka kai labari. To ita ramatin to ita ramatin da ta baka labari bana buroshi. Can da muka je yaro gurin yaro dan jahun da ya ba mu makile. Ina ce kai ka sace makilan din a gajeren wanda kake waje ta maka take man shafa. Ayyo ai ba mai a gida. Wallahi ba mai a katago. A to yi a ai katagun yaro ba kai sare na katagun ba. Ya aka wallahi waje ya shiga cikin shago gobe ya zai leka cikin shago wallahi leka sai ge da baki kamar ana kace wani ya shiga wallahi wani ya shiga mana what kai Allah da iko yake kabaro rago kada wala Allah da annabi sakan nan ya aje farawa dai me za ka yi ka san ka kawo kanka bala'i to in ya gudu da shi ma nawa ne ai rogo hey rogo what Tsolo baka san wanda nake ji ba tsolo Annabi ma bai ce har da ka da shi a cuce ka ba dan cuta ta kake Allah dan Annabi dan manzo Allah wannan kashe tsolo dan manzo Allah wannan kashe amma gari tsolo ka ina hankali na gina hankali na gina bi ka wayo Allah wayo Allah ubana wayo mama ta katagun wayo mama ta katagun wayo mutumin banza ne kai ba abin da yake ban takeici irin alluran nan eh yaran nan ba hidda mutunci masu na zuro wallahi din ka soka man allura rogo in baka kiyaye ni ba wallahi zan fanta ayyo Allah na
ido nace harabin yake malam ta ido nace harabin yake malam in gyara kayan kabilu ka samu rababa.